yanzu zan je gidan Balaraba Shema. Kin gane ko? Zan je kin san al'amarin azumi. Naji an ce ya tara barabe. To zan je ni ma in samu rabona. Ni da daga nan in na tashi gidan Balaraba Shema zan je, ba moto zan hau ba, ba mashin zan hau ba. Sai kin wani sai an ce wani Allah kiyaye hanya? Me gida bara a ce Allah kiyaye hanya me gida. Nan da kofar gida me gida sai a ce mutum babu. Yanzu ki daura tukunya a kan murhu, kin gane? Ki zuba ruwa dan duk abin da ya bada kaji zan siyo tun yau mu fara. Amma me gida a dinga cewa insha Allah. Ke fa tun da kika yi sauka kika daina zuwa makaranta. To ni lokacin da nake yaro nake ustaz. Idan nayi sallan alwala da sallan la'asar ranar talata da ita nake sallan juma'a. Bara an je kawai dawo a hada mu. Dole ma zan dawo. Baba a dawo lafiya. Siyama. Sannu Siyama. A hida ban ganki ba. Siyama kenan. Siyama kake damu. Dole ma zan dawo. Dole zan dawo. Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai, kowa ya san mai so ne. Samarin shawo, hankali da samarin shawo, 'yan mata. 'Yan mata ku duba sosai, ku sa hankali ku gane samari, ku gane samari. Soyayya masu son ku da niyya, da yaudara suna da dama, su ne samarin shawo. Masu gidan ba nan ne. Me ka gani haka? Me ya faru? Wai wannan kuka dauko? Ni ne mijinki insha Allah.